wannan zance haka yake. Ina masu ta'ammuli da social media, kar ku bari a bar ku baya a wannan rana ta iyaye. A wannan rana ta iyaye, fito mu jaddada soyayyar mu ga iyayen annabi da iyayenmu mahaifanmu. Sakonnin da za mu isar na ranar ma su zama yabo ga iyayen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyayenmu. Kar dai a manta ranar iyaye zai kasance ranar Laraba 23 watan Jumada Sani shekarar 1446 daidai da 25 ga watan 12 2024. Wannan sako ne daga fiyayyar mata gurin Katsina tare da Muhammad Jibril Daiti na tashar 5 Stars Production.